Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Haram ya la wartu so uso kandaro. Fras karam bara allo alhamdulillah de ala andiya kalewa silayin kalaksu suruna. Fras karam doni andia gayura wallo Andiru bayan sadin kila kanda kwa andika te musuluma amdoni addin gadiayin. Daya da ad alay amarja. Mwudhu ndi kwe da andiru malumaya bayan sadin kala K... hurmo ah, hormone su adam ga nai kaladin andero bayan sadin malamandar doni majalisun da ya da hada zana da sai ma? ustaz suleiman muhammad ushe kinshiro shekh mohamed bukhar al-baghawi malamushen kinshiro da ya koron diya kan awul madu ustar suleiman yaro haƙin koron kun kan awul madu kala

Daji nasko so aw karam gata sha illatudu tiru shiro aw illa dioru aw sha goturu haram gata aw bundi nasko so daji kanari lan <laughs> kamani ande tusu ro sura a sura do israel ran gul bandin aya do kan tusu do kan fitul mila <laughs> ran gul jindini wala kad karamna bani adam ga na'am wa hamalnahum fil barri wal bahr muradatnahum min at-tayyibat

Shi a Shekura Adamu Ganaidawa wato don Zomawar karramci ya wuri ne da dara jaya zoma na Shekura zomawar karramgata. Daji kurutu su gade layin kamar da ya ande rubu suna suratun bakar aladun kamar da ya bulje hudu buljin da ya yi. Daji mallayyama kamar da ya suke sujin non-gay shatuma andi rofulezin adam kana da daraja a karram gata ya do zo maro hurmo ran da rofulezin tawada sadu kama kama da wai zukunna lil malaikati sujudu li adam fa sajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin da da jina lan munima tu suare samma sawar nan magala ron nan mun nazar da miya a she sha dam kana da wani da zo maro hurmo a karram gata ya zo maro daraja ya na'am na no. squad dam kana da ji zauro a karam ga da ji tusu ala bara su da ya bayan su na da ji san na ta jiriya da su kalan bayan doye mm ganji ko zuna da ji biya ko sarrata rubucin bai rawallo ma da gana da zo mu ta so ala ba da zauro kamanda da ya sha karam dana gala na ala nyaro ajir zace da yi albagawai andero bayan la gana ramin na kala ustaz andero bayan sanaidan na'am Uh, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah hoto sai na bayan nasiru na mm. shi awo nasku. nasko kamar dai nasko na bozo na su daraja mm. da daji kamar dai adam gana su so da wulazin sai ya suturu sai ya daraja nan mm. alawar gani da kodin harkar kamar ci do. Mm. a da ya fari zina shi kwabara da rumiya. sallallahu alaihi wa alaihi wasallam mm -hmm. zaurashi kan mai mm. kuro hormone adam gana adamgana. da su adam awabiyayin jin kanin ganzu mana kanin gatin yin tilan kanin gatin hatta kiska saman malamai da kamar da yi kawo duba ma'ar sannan ka ila rahamatan da a adam ganadi a daraja adam ganadi a da shirin zuri sai ya na yattusa da ke wa nawa yadda kullalin mala'ikatis juduli adam da mm. gawon raholti mila lato kamar da adam gana kalama da alacin din mm. kamar da subhanahu wa ta'ala malayarowar hawar jo kala in oh, khalifa fil filar da halifa no. halifa da kamar da adam gana mm. dasu so su ri da garturo mm. kamar da ya ne da garno mm. na ta halifai ma gartimau gayor kamar da a wuri adam gana da ya ci don. na tunayen hatta rotu kama malayadi a atajalu fiha ha fiha yi sufi ha wa ya sufi a wani hannun nusab biyu wa bi hamdi kamar da kandisunat kamar da ya kala in ni a alam malata alam a da yi filizina da ji adam gana da naso daraja adam gana musulmi yan nafture nan adam gana zai da shi daraja dajaje bani adam na gultiya duso gana halanda yawon fasa ya zaku mabu a shek al-baga waje andero ɗiyar da su andero bayan yi dai kuma la gadi beya suro lura ne din kala hormonal wani nasu ko adam gani dari lala baras kembe ji so luran nela dan tu so ala baras ke kamande ande tosin rumoro ni adam gana ida adam adam gana daraja e ku nos amana mana tinggi mana ro ma ade kamu ade kwa ada muslim ada muslim miso so ro gairti gairti na du daraja tu na tawade tu suasa asay mara ande ro please, ko lebe mm di suratul maida tu sudoni Hmm. Okay. Hmm. shakan indin din futu biljini ne hmm. in ajli zalika katabna ala bani isra'ila hmm. annahu man katala nafsan bi ghairi nafsin hmm. aw fasadin fil ard fa kana ma katala katalina katalina nasa jami'an no, no. O man ahyaha fa kana ma ahya nasa jami'an yeah. no, no. Okay. da ji mm. no. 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 kaman dai nalan andi rawu fulesin da bawo nasku ma shawo karram gata da kreto yiro nasku guzo da ji ndudo rangai gai nasku soda gojai

Ranga ki kinjiro wal kinjiro kambiro wallo na, ha? Kambi chai la Kisas du tini. Daji kambi ki kararo ro a na kala Kamuro waljin jin kamuro. Kamuro na. Aswata mare na alan biya darajaro inoskudi ranjaro. Inoskudi ranjaro.

Nisa ilayen gurgama da ya kamar kuma filar indin mililun buljin da ne, wa ma kana <mukmenanadayana> da mu’aminan ila nga ya gudu wa munkata da mu’aminan fatara wa hariru warakabatin okay, mu'mina wa diyar musallamatin ila a halittiyar. Swayi okay. damarai, okay. sun zuna awa na shi mararai sun zuna arin dasu suna mummuni masu home do nurse kuno adam ganai di. Mm. Aku keram kata aku daraja tak ada orang kaya ni. Ah, Aswa tak mari. No. Ila walau gaji awal akhirnya nak biro walau kam do si nurse kuno juga tu nama. Mm. Surat jamiru ni kemarau ni dia saya kiri karau Islam kiri dan ala kini am dia kiri dan ni kasih orang walau nama. Gaji mm. kam biro kalau tiada. Sendiri tu dia ada timbang gaya. Tahu nala a am shidu sura kuku do am don yinda san da katin dollar na wada na tuni lewa yin bila ashiru mana sura kridiya am ne lan karo awa kan dole dan am diriya da yanda san da ba an hu musulma na tuni lewa yin ware gana tana kan dan ne lewa lan da san da sanan ma da san da kridiya am son bota ade da ji sura ma son kararo wallo no ma asata mare a da be kan mumin da kan biro kwaltin

da jari yan dare fule zana a shishi adam gana da aukar ramga kai au daraja ne a da shi ma wadai ba gala ji za ku wallahu khair da yan dare ustaz sai bayan da petero suruna yayi a shek albagawai a wala an zara yana min bajin ba to na ku a kutu sai na bayanna sunna dai kamar da Allah subhanahu wa ta'ala nasku adam gana dan zuriyo nan karo na'am Homa wada kada kama ne gozna. Sro sandi lan kama akamu dima de samana mu minorumia kamar dai 5 adam gana na sanarin fitin ba wa ila bil haƙƙi sannan kaidowar kamar dai shi haƙƙi la shara'i kur haƙƙi shara'i don iso walji'an hutun su raba yana sayan da dai kam gain yin klanzonen hom da wajen a wurin yi da wurin bikin.

hibzu nafsu be hibzu nafsu shari ma'arin musulmi ya musulmi ya ga a a wa'adam gana wasu zurifo da ronza kanin ganza adin zurifo da kamar da ya cina su ba na wata ala ko da kamar da ya yi izini cina auho mara kamar da ya so da duk su adin da ji adam da ya kamar da lamar da muku zarar su sai ma a wasu madawa hamsin noya adam gana kalan zilaro ci zu da ya yi a wasu madawa shehu ma gwajin ba amin amin ne za ku Allah ne da ya ustaz chai bai kala hurmu hurmo nasu adam ga naidaman an dero hadis sala kan ga mai sallallahu alaihi wasallam kala a mudu ajin ta wata ma biya a alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah daji ji shi ko bara ala bara su kala hurmo da nasu adam ga naidaman mana zana bai ji da wala Allah lokti hamdu suri rollo na mala rek nan dan dai manan yen suro daji ka re ko bara ilan beji sasha toruna ladin ayo wiyo yo na wiyo bi yo bi wulo ni qura tum maram man bi wushur sasha ta na ba kala re lan sasha toruna din bayancin de tum maram man awo kamamun yalawar ta mi matu sutuna ba daji dajin gauran awo kanin ni mi wasu tunadi daji noose colon ala iya e gotun su amurkan jiragen gata ga yana hmm. aswata mara no. da yi kurwaltukul awamar ma'awar hmm ya awamar a shetattun ga yana da daji na dan andiro latham ala roce mi mata gina mawola na ma aswata mara daji biyu ma n nuna no. kambola ne kaba a nuskuro ne alai <laughs> haram mm. suna <laughs> rubuti sa tana bara na na hadisi Allah <Yeah>. ya kiyaye da ji kuru hadisi gare ci yanda Aisha ta tumona da rain fantina da ji shi nuskuro ne muslim sa suna alan <laughs> buron a fima jirin a wacce ba da ji kuru shi kwa bara re ga yam alai ro ka sa suna da awiya kalan ga yaro lor matan man bunzu wato da halal jimbawa da ji fallar sa nusku goja da ji nuskun zubatin bayo na'am na den urmiya da yi hormonos ko yiri roma mare da jikin indi miri a wani ne na sukun zuma wanzu gocin na wallo na ma shi da aula ka ta angala fatar da wallo na ma wallo kamar ya lada ka shiru kamar ragu ka shara ya fatar da wallo na wallo na ma da ji sa da ji na sukun zuma gocin na su wata da ji a okani ya kame da tsari da siriya rinti a dinkar musulmi da sun sulo su rakofin musulmi da sun Ala za a tun islam ya da alaƙin yanzu ya fi yi zan yara gaya sa'ar da daji da yare da su diya daji gede, she na sun zagotin gaya daji kuwa ya kuru hadis gade beji kuru she cikin gami ramar tumona mm. na abu laibin masu tara kantina da shi ya yi adairma kam do ala a sassarana a wajirin abu ba illa ala a sassarana kin gaya da kin gaya ala ya raka sassanar mm. no. no. mummin da gun zagotin sai illa ya kawo na shi. Mm. Mm. daji nasku nasku ga ja nasku zu ga tindi she su da ji kuru kam abada ka ta hangalla fatare do kan zana su ya ga yawa da ji kuru wato kam ari ne rin ta su liyar da chai ro Ade. a de da ji samo su na lan an dira a place ne a she nasku a zo maro daraja ta daraja ta ari na adin islamiyya da su ta mare da kuru suro amdo ne buru tu ya salan

Manda ya sha satin? Wala Allah wala amsan dimara musulma guda hulariya. Daji kuma dai chai ba bawa, kurhuru satin bawa. ba bawa jami doni daji sandiya gana fina aular luni gina tunanin adalin irin daya. Dajin ala'ayanda ya de lesin? Ha?

A asata <muchas> mare ayi an dire na alam fredi daraja do inasku <muchas> a islam nan gikar amma shi dai tun da kan fere ne tun ne labai aman katin din belar nosku zu gotur mana alam hutur ma da jina alam ay krezu a shin nosku da wa daraja ran da rokar fredi asata mare a dai su daraman adin da islam ya ladin da shi shi nosku du a dai shari daraja shi da ko zuna so a dai sai sai alai rolin sai alai kuma dai shi ma wanzu Daji da ji kan ma zuro zuro ga dangan da hari

suron zalan <mira> kan mil sonin a wuri dalin zalan doi nuskuri adam ga naida kaman da Allah subhanahu wataala ya halal jo amde ho masu so mu da sana kala ala so mu kon da sana so do da ji na murumiya mm. mm. san maso maqasid sharayin kara na'am mm. hibzun lan anna <mira> an-nafs bil nafs kado hibzud dillan at-tariku al-mufariku lil jama'ati na'am hibzul irdlan

ade duflizna amsur kanji muryar warza awo borosa da ke kuruzai ruwan disuwa fayau ande kala da kala da fatar warzu da sharri adin dela kuru dina da san biyo so faltin ne farakcin ne karannum da yin faraks karunum da katar warzu dalin sa Allah ndoi adin ne awo da israna har kallo asuri amma a hamasa da diniya biya karu ya jiri kamar karu ro bake biya awo da karun ya wuro zayi zuna na ji kuwa hawa idiyo wa lokami gana jiyar shara ya dukkan hawa min cita nimin walijin da yi nuna ya lera da waje kam bu kam mafi ja lera waje kam doyi bu ma da lera waje ciki ya rabbi salhada lima katala ya kama da kore sha a yi sauro wa ronye jinala a ya fali zina yana musulun so a wude adam gana na skudu adam gana ma yi dabbar kamar da ya shi rukin suna kamuna kundura kara kalan gammin gammuni

sabta kan farce zai yi san masa yaskino no, la qataltuhum jami'an no, ayin gulumiya hibzu dai nasku falla da yarkan ku kan farce zan a kulluma bari ku ruayi aure girin suri da ala nuzu no, amma shar ma da hun shar ayina ka da mun me ko mun kalkal gonyeya da hun au nasku sonin na, diriwa sonin na'am no, Allah kamar ne lokaci sai amin ya rabu ala ne ro jaza su kamilo ce dai lawar tun da su yi tumani yana kwada asu zain kala hurmodo ne nasku adam gane ad, aw, adi awo daraja karramgata gata a ya andero a an malamai saurina na fito bayan da shari ma adi kala daraja doni adan daran daren ya yi ala bayan sidin ma nafs guljin gayar ti kal yan gala ala jazan zaka mai da haram ya lawar tuso adamu a wakoya na yaro alai su diya fande kudi yana wadaye dr fuyan a marji a na doni don da su a shi di doni ilmu addin islam bai da malaman doni an dero ala bara su na da khadija karun guji ba a takattu ma da na yafa fajaran assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu